Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu. A yau ne za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce an samu nasarar ceto wani matashi da aka tsare shi a cikin gidansu tsawon shekaru 3 ba tare da ba shi damar fita ba. Tun da farko 'yan sandan sun bayyana cewa an tsare yaron tsawon shekaru 7, sai dai daga baya mahaifin matashin ya ce shekaru 3 ne. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Haruna Kiyawa ya tabbatar wa BBC haka ne a ranar Juma'a da safe. A ranar Alhamis da yamma ne bidiyon da ke nuna yadda aka kubutar da yaron ya watsu kamar wutar daji a shafukan sada zumunta da muhawara a faɗin ƙasar. A cikin bidiyon an ga yadda wasu mutane suka ɗauke shi suka saka shi a cikin motar 'yan sanda aka tafi da shi, yayin da wasu mutanen ke tattaunawa da shi yana nuna alamun farin ciki. Sannan ƙasusuwan jikinsa duk sun fito, abinda ke nuna alamun yunwa da rashin lafiya. Wannan lamari na zuwa ne a ranar da 'yan sanda suka gurfanar da mahaifin yaron da aka ceto a birnin Kebbi ranar Lahadi, wanda aka zargi matan ubansa da ɗaure shi a turken dabbobi tsawon shekaru 2. Mahaifin Ahmad ya shaida wa 'yan sanda cewa dalilinsa na ɗaukar wannan mataki shine yana zargin ɗansa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Jibril Aliyu an kama kishiyoyin uban yaron da aka ɗaure a turken awaki. Jibril Aliyu: me yasa ake zaman doya da manja tsakanin kishiyoyi da 'ya'yan mijinsu? Jibril Aliyu Kebbi: za mu tsananta hukunci kan masu cin zarafin ƙananan yara. Abubakar Bagudu. A wata sanarwa da 'yan sandan ta fitar a ranar Juma'a bayan tabbatarwa da BBC labarin cewa ta samu labari ne a ranar Alhamis da misalin karfe 11:15 na dare cewa wani mutum mai suna Aminu Farawa ya kulle ɗansa Ahmad Aminu mai shekaru 30 a garejin motarsa tsawon shekaru 7 ba tare da ba shi isasshen abinci da kulawa da lafiyarsa ba. Sanarwar ta ce daga nan sai tawagar rundunar 'yan sanda Operation Port Eda ta shiga lamarin. An ceto mutumin aka kuma garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke Kano, inda aka kwantar da shi kuma tuni aka kama baban nasa, in ji sanarwa. Binciken farko ya nuna cewa mahaifin Ahmad ya amsa laifinsa na kullen yaron tsawon shekaru 3 kan zarginsa na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Tuni dai kwamishinan 'yan sanda na jihar Habu Sani ya bayar da umarnin mayar da batun sashen kula da miyagun laifuka na jihar SCID don yin kyakkyawan bincike. Idan wannan shi ne zuwan kana farko wanda shaka da na subscribe domin samun sabon shirye-shiryen cikin sauƙi. Idan kuma ƙara ya kawo subscribe to kai like ɗin wannan bidiyon. Mun gode.